haske ya billo ana da hausa bakwai ƙauye da gari kwai daɗin kallo tauraruwar al'umma. Lalle yau kwana sati guda ko yanzu mako guda muke nan ne a cikin karkarar Wagatamu jihar Maradi. Na zo wannan ziyara na farko dai don saboda in kawo yi ta'aziyya, in kawo gaisuwa ta ga gidan Rumshi dangane da rasuwar sarki. Allah ya gafarta mai, Allah ya sa kwanciya hutawa. Daga nan kuma structure ɗin nan ne Maradi dama sun tambaye mu kama musu a shirya wani turnuwa na kokowa tun da tubarkalla a yi wata gagarin wuri na yin kokowa da sauran wasanni na gargajiya. Ba a san a bar shi kullum haka na a shekara ba a shiga ba, aka wahala aka wadata. Muka ce lokaci zuwa lokaci a zanki dibi wani irin wasa ake iya tsarawa mutane su ji daɗi. Shikenan aka tsara kokowa dama tun wata Nuwamba da ya wuce ta yi wani ɗan haɗari da aka samu nan ne kilasoshi da suka gobara da aka yi kilas ta IFN da ramu da suka koma da wasu mutane masu tonon zinariya. Muka ba da shawara mu duka muka ce a gudda wannan wasan da muka shirya. Ita ce da aka gudda aka maido ta ga yanzu. Kenan da ni ƙari da ta'aziyya gidan Rumshi sai mu zo tare da abokanmu, tare da 'yan jiha, tare da wannan ƙungiya ta kokowa ta jihar Maradi, tare da gwamnan jiha, tare da duka sauran mahukanta. Mun ka zo muka yi sallar buɗe wannan wasa ta kwana 4 da cewa da kokowa da ta shahi duka 'yan kokowar jiha. Tubarkalla kuma kun ga abun an ji daɗin shi. Lalle wannan aren dama da aka yi ta ana ta kururuwa babba ce, amma kun gani kwanan ga 4 ba ta ɗauki mutanen da suke so shiga ba. Duka da ya zamanto wuri 5,000 aka tsara. Sai mu ce kokowa har yau tana da wurin ta jihar Maradi. Mutane suna so, tunda suna so a zanki lokaci zuwa lokaci a samu gari a ɗan girgiza shi, a samu jama'a su ji daɗi su ma su san suna da 'yan kokowa da suka fara tasowa suna ƙarhi yadda ya an koma hoge baɗi ya zamanto mun maido ko shi ne muke hange, shi ne muke so. Kuma ina fatan Allah ya ba mu sa'a. Mun san in suna antrenman kullum za a ƙara musu kuzari kuma za a ƙara musu salon kokowa da za a yi mu tabbata da abin da muka jira su yi mana shi. Bayan wannan kokowa mun san nashi mayayi wani taro ne na ƙara sani da ɗan abokanmu na mayayi, abokanmu na tarayya suka tsara wanda ya ba da damar yin muhawara bisa ga tahiyar da aikin ƙananan hukumomi. Daidai ne tun da yau wata 3 da aka sami rori tun ba a yi nisa ba da wasu ɓanna, sai a zo tare a zamna a yi muhawara a kwatanta musu talakawan da sun ka aza su da sun ka zaɓe su ga abin da suka jira gare su, kuma cikin aikinsu ga dokokin da ya kamata su kiyaye da su. Wannan shi ne zaman da an ka yi. Lalle kowane irin zama yau bayan shi a tashi a wace ba a yi magana siyasa wani hali ƙasa take ciki. Hamma ya zamanto a gutsuru cikin maganar tsaro na ƙasa, wanda kun san kwanakin nan shi dai ne ya cika rezo, shi ya cika duka jaridodi. Kuma an kai katari wasu 'yan uwanmu abokanmu diftoci sun yi wani abun a zo a gani
muka ce mu je inda suka yi mu gani mu ƙarda mu tanye su murna. Shine muka zo wajen komin ɗin gidan soyo wani gari ana ce yashin girma. Nan take wani abokinmu da ke ya samu ya yi ma 'yan garin kada su uku ta sai kenan yaran su an raba su da ɗaukar karatu cikin haƙƙi cikin ruhuna. Waiwayen hanka waiwaya aka ga wadda gobara kullum take ta yi sai a ce alhamdulillah wannan babbar taimako ne aka ma jama'a. Sai gode ma Allah. Kuma can wani shi ma ya yunkuro ya ce shi ya ga duka hukumar su ta party tarayya kullum ba su da wurin taro sai su ragace cikin rariya ko gidan wani. Shi ma ya miƙe ya dage ya ce sai ya samu kamar gidan da zai ba 'yan tarayya su shiga ciki su yi aikinsu. An ga shi ma an ka zo an ka yi godiya tare da shi an ka yi murna an ka yi salloli kuma an ka samu dama a ce masaura duka su yi kwaikwayo a ci gaba da yi ko duk wanda ya kawo a ci ana murna. To a takaice dai wannan mako guda da ne nan ne cikin sha ga abubuwan da ya sama ƙarhi. Dama in an zo nan ne kun san ana duk inda adda kai wani rashe-rashe wani abun da ana biyawa ana ma mutane ta'aziyya amma ba a ce ba a yi shi ba. An zo arewa a ga mutane dangance damuwarsu da abubuwan da suka gaya mana lokacin kamfe. Shin wani shiri an ka yi hayi ga yau na a ciwo kan wannan matsaloli da suke fuskanta? Muka yi muhawara da su muka ga inda an ka kuma muka ce musu insha Allah za a ci gaba da nemo gyaran duka matsalolin da suke fuskanta. Ya zamanto maganar ruwa ne ko magana wuta ta zamani cikin garuruwa ko magana lakwal gina lakwal duka wannan an gaya mana duk inda muka biya kuma mun tabbata da waɗanda inda mun ka ɗau alkawali hau wanda an ka zaɓa shugaban ƙasa mun tabbata musu da abubuwan mance ba sanu za a samu a cikin kan wannan damuwa da suke da. Saura muka yi musu godiya kuma muka ce sallah ta cika shekara ɗaukar ikon bazum ga ta nan tahe yin bakwai uku a shirya cikin ƙasa ko'ina a samu a yi sallan wannan rana in ta komo domin mucin muka yi cikin shekarar ga an yi abu ƙwarai an yi abu a zuwa gani. Yin kun riba fuska tsaro wayan waje da babu cikin ƙasashen nan na Sahel babu ƙasar da ta yi ƙoƙarin ta tabbata kwanciyar hankali kamar Nijar. Ba mu ce ba an ƙare da komi amma babu wadda ta yi ƙoƙari kamar ƙasar Nijar. Sai a gode ba wani kaya yaki muka yi su ba kuɗi muka yi su ba mun yi su horo yalla mun yi su soji masu kishin ƙasa zarumai waɗanda ba su waiwayawa yan an aike su aiki na tsaron ƙasa da tsaron mutane kullum sai su sa gaba su yi shi. Kuma abinda mun yi su haske ya billo ana da Hausa bakwai ƙauye da gari kwai daɗin kallo tauraruwar al'umma.